Assalamu alaikum, barkan ku da zuwa tasha ta mu ta kai ta online tech. Ina muke kawo muku duk sabon ci gaba ta fannin technology ta da online businesses. Idan wannan shine farkon zuwan tasha ta mu, kada ka manta ka danna subscribing, sannan ka danna alamar karara domin san bidiyo mu ga mu daura mun gode. Idan ba ku manta ba, muna kawo muku bidiyoyi kala-kala akan irin wannan platform din wato USDT wanda zaka je kai invest na USDT, sannan kuma te kwana 3 te kwana 4 ko kuma te kwana 5 har wata daya, sannan kuma ka cire. So amma dai muna ƙara ga maka da yaushe duk wani online platform da za a kawo is a risk, don haka ka rinka tsayawa ka tabbatar da ka ƙara bincike da kyau da akan ka kafin ka je kai investing. Sannan kuma duk abin da ka sanya abin da ka san cewa ko da ka rasa shi ba matsala bane ba. So da farko nan wurin zaka zo kai registration, zaka sa username, zaka zaɓi password, ka zaɓi password, nan kuma verification code ne ke zowa ko kuma in ce dai a invitation code ne. So da farko zan kawai zaɓa nan wurin, zan sanya kai ta online tech, wannan shine username dina. A nan wurin kuma na sa password, nan ma na sa password, kawai sai in danna sign up a nan wurin. So na sign up kawai za ku ga cewa ya shiga a cikin wannan platform din, ko kuma za mu dan jira shi loading. So kai tsaye za ku ga gashi nan ya bude a nan wurin, wanda kuma kowa ya riga ya san duka irin wannan platform din, kowa ya san me ake nan wurin. So kai tsaye in ka taba home, za ka ga cewa da ka taba home akwai wurin sign in. A wannan wurin akwai sign in wanda kullum in kana taba za ka rinka samun irin 0. something cent. So bari mu taba mu gani, mun taba shi kamar yanzu za ku ga cewa na samu a gashi nan 0.1 cent, wanda kullum idan ka zo ka taba shi za ka rinka samun wannan 0.1 cent din. So kafin mu ga investing, na farko in ka zo wurin invest za ka ga cewa akwai categories kala-kala wanda zaka iya kai investing. Akwai categories nan wurin wanda zaka yi investing na kwana 1, akwai na kwana 3, akwai na kwana 10, akwai na kwana 30, ga su nan wurin har na kwana 60. So kowane zaka ga cewa akwai abin da za su rinka baka. Alal misali yanzu ne in ka ce zaka yi wannan na 60 days, kai tsaye zaka ga cewa zaka sanin ka samun $19 a kowane rana a times 60 da $100 amma. So in ka ta wannan wurin shi ma zaka ga cewa akwai nan 30%, wanda shi kuma na 90 days ne, wanda daily shi kuma zaka nan ka samun 30 USDT amma shi ma kuma ga yanda yake. So bayan nan wurin zaka ga cewa idan ka taho, so amma yanzu daga gaba ɗaya munan wurin zamu kwatanta na only one day ne, gashi nan wurin wanda zaka samu 0.4. so kai tsaye in ka daba wurin invest, so kafin mu invest zamu zo mu deposit na USDT guda 10 a cikin wannan platform din. Kai tsaye in dana deposit, idan zan deposit zan jira shi ya bude, sai kawai in yi copy. So a cikin Trust Wallet ina da USDT wacce zan iya in tura daga cikin ta. So kai ma zaka iya kai amfani da duk inda kake da USDT, sai kai amfani da shi domin ka turo kai ma ya shiga ciki. So kai tsaye na taba shi haka, sai in taba send, sai in taba paste, sai in taba 10 ko in taba max, tunda na san cewa duka dama guda 10 ne, sai in taba continue. Na taba continue zan dan jira shi kuma ya dan gama sakamakon shi, sannan in ƙara dannawa, sai kuma in ƙara dannawa kamar yadda ne kuke gani. So kamar yadda kuke gani yanzu za ka ga cewa gashi nan wurin -10 USDT. zan dan yi refreshing, za ku ga cewa kuma 10 USDT din ya tafi kawai ya ce cikin platform din. So bari mu duba cikin platform din domin mu tabbatar da ya shigo ko bai shigo ba. So da ka duba za ka ga cewa gashi nan wurin a 10 USDT ya shigo cikin wannan platform din. So kai tsaye za ka yi investing. Da farko za ka zo ka taba nan wurin invest. Da ka taba wurin invest, sai ka zo ka taba nan wurin invest din nan again, ka taba shi kamar haka. Da ka taba shi zaka wannan kasa, sai ka kara taba invest. In ka taba invest zaka cewa gashi nan wurin $10, wanda in zai dawo maka da 0.4. kai tsaye sai ka taba shi haka. Gashi can kawai ya ce maka successfully purchased. So da ya ce maka successfully purchased, zaka koma back, zaka taba nan wurin investment ɗinka. In ka taba nan wurin zaka ga cewa gashi nan wurin yana tafiya, wanda zai yi one day cycle, wato 24 hours zai dawo daga 24 hours. Kai tsaye kuma zaka iya kai withdrawal din abunka da komai da komai. Mun gode. Za mu yi muku bidiyo inda za ka yi withdrawal duka, sannan kuma daga nan wurin za mu gwada maka ya za ka yi withdrawal bayan ya yi 24 hours da komai da komai. Mun gode. Za mu duba a san cewa 24 hours ya yi, kuma muna ɗanmu da muka yi staking ya dawo. So bari mu taɓa confirm nan wurin, mu ɗan yi sign in domin mu samu na kyauta. So kasancewa kullum idan ka shigo za su baka na kyauta. So kafin in wuce za ku ga cewa yau site ɗin kamar bai ɗan shigowa da safe. So kai tsaye za ku ga cewa URL ɗin an canza shi gaba ɗaya. Ka duba ƙasan wannan bidiyon, a ƙarƙashin bidiyon da za mu sanya za ka samu link ɗin na asali wanda za ka iya ka shiga cikin wannan platform ɗin. So da ka je kawai za ka sanya dukkan login details ɗinka kamar yadda kake a wancan. So za ku ga cewa idan ka koma baya za ka ga cewa alal misali kamar zan shiga wannan miner, za ku ga cewa yana nuna haka. To shi ma wannan a zuwa ɗazu da safe za ku ga yana nuna haka. To amma yanzu sun yi update ne, sun gyara wannan URL ɗin,
sun canza URL daga wancan zuwa wannan wanda na fara nuna muku yanzu nan, wato gashi nan wurin. So da kun duba cikin kasan wannan bidiyon za ku ga cewa mun aje link din da zaka shiga, wanda shine asalin new link din da aka gyara, domin kuma da ka shiga kawai zaka sanya login details ɗinka ne, zaka ci gaba da kuma amfani da normal sunanka da kake amfani da shi a cikin wancan. So yanzu bayan tunda ya riga ya dawo, kai tsaye za mu shiga wurin withdrawal domin mu withdrawing. Kawai za ka taɓa wannan wurin withdraw, da ka taɓa withdraw gashi nan zai nuna maka cewa ka sa settings, sai ka danna wannan settings din. Idan ka danna wannan settings din kamar haka zai baka nan dama ka sanya password. So zan dan tsaye da bidiyon in zaɓi password ɗina, sannan sai in sanya in zaɓi sa kuma wato withdrawal address na. So kamar yadda kuke gani yanzu kawai na riga na zaɓi password ɗin da nake so, gashi nan har ya riga ya bani kuma dama in yi update. So kai tsaye shikenan a nan wurin sai ka zo kuma ka taba ka zaɓi wani wallet address kake so ka turo wannan USDT in ciki. Kai tsaye da ka buɗo shi haka sai ka zo nan wurin ka yi pressing kai pasting wannan wallet address din naka. So yanzu zan ɗauko wallet address din kafin mu zo mu pasting din shi daga Binance. Ina Binance yawa anan ga Binance. So kawai zan copy wallet address ina TRC20 ne, kai tsaye sai in yi pasting din shi anan. Da na pasting din shi sai in yi setting din shi as default kawai wallet wanda zan rinka saving. Kawai sai in danna nan save. Da na danna save zan dan bashi lokaci domin ya shi kawai in ƙara taba shi nan. So yanzu za ku ga cewa gashi nan wurin yanzu zan iya cire duka wannan a 10 USDT da ke gani, saboda minimum withdrawal 10 USDT kuma minimum deposit 10 USDT. Kawai sai in danna shi all. A nan wurin kawai sai in zaɓi password ɗina wanda na sanya. So kawai anan na zaɓi password, abin da zan yi anan kawai sai in danna submit. Da na danna submit kamar haka kawai za ku ga cewa ya ce min withdrawal successful. So kai tsaye yanzu zan zo in taɓa wurin transaction details, inda za ku ga cewa gashi nan wurin minus wato 10.4. So bari mu gani, mun dan bashi lokaci, yanzu ya kama 552. So bari mu jira mu gani 552 zuwa nan da 5 nawa ne zai shigo. Za mu dan bashi lokaci kaɗan, da zaran ya shiga kuma za mu ci gaba. So da kun duba za ku ga cewa gashi nan ya nuna successful, wanda kuma idan ka kalli time din da ya successful din nan, mun yi withdrawal din nan 2352.36. idan ka duba a nan wurin za ka ga cewa gashi nan 235500. So duka bai wuce dan minti 3 minti 4 ba, gashi nan wurin kawai ya successful. So bari mu duba cikin Trust Wallet, bari mu duba cikin Binance mu ga cewa shin ya shigo ko bai shigo ba. So kai tsaye za mu duba overview na Binance, za mu dan jira mu gani cewa gashi nan wurin in 1 minute gashi nan wurin 10.4 ya shigo. So kaga cewa kenan ya dauki bai wuce minti 3 minti 4 ba, amma kuma depositin din ya riga ya shigo a cikin wallet. So duk da haka dai ban ba ku cewa wai garanti ba, wannan website din wai garanti ne ko da shi zaka iya zuwa ka sanya kuɗin ka. A'a, wannan website din shi ma dai kamar risky website ne. Idan ka samu ka shiga da wuri, so za ka kwashi abin da ka kwasa. Idan kuma baka samu ka shiga da wuri ba, so kada ka shiga daga baya, ka rinka bari sai kuma an samu wani sabon update din, domin kuma kun san cewa shi platform ba abu bane wanda ke dorewa a koda yaushe. So insha Allah anan zamu tsaya. Idan wannan shine farkon bank ta mu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamun ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun dora. Mun gode.